ma da karatun nata, idan kuma an samu sabani haka to shi bai da ta cewa. Sam hakan bai mata daɗi ba, sai dai kasancewar tana jin maganar mahaifinta sai ta ce ta amince ganin hukuncin da mahaifinta ya yanke yasa take dan sauraron mutanen da ke zuwa wajenta, amma san ba wai don tana son su bane. Wata rana kwasam sai yayi Aliyu ya kiranta yace ta zo ta ga wani abu, tana shiga ɗakin yayi ya dube ta yace don Allah wani alfarma zan roƙe kin tuna wannan abokin na da kika taba kawo min abin karya kika same shi? Na tuna shi, me ya faru? Wallahi ya matsa min tun rana akan na haɗa ku naki saboda na san ki da san karatu, amma yanzu ganin kina kula wasu ya saki dago maganar, shine nake son ki dan saurare shi mana. Yayi kenan ka ban dariya, yanzu kana roƙona na kula abokinka kenan, me yasa shi da kanshi ba zai zo ba? Ai baki sani ba da nauyi ya zo a ce masa a ganin cewar fari shiga ne. Yusuf ta kyalele da dariya tace su yaya tsoffin shiga yayi kenan, ina ganin mutuncinsa please kar ki bada ni. Ta fita kawai tana girgiza kai. A daren ranar yaro ya shigo yace ana sallama da Yusuf, wai a ce Rufa'i ne. A iya tunaninta ita bata san waye Rufa'i ba, kuma asali ma gandan fita take, kasancewar jiya ta fita yau ma idan ta sake fita ai sai yan unguwa su fara magana. Sai da ya aike uku sannan mama ta matsa mata ta fita, ta same shi a kame a gaban mota. Gimbiya at last an samu damar fitowa ta gaishe shi a mutunce, sannan ta ce ya shigo daga zaure don akwai kujerar da ta ajiye a wajen. Bayan sun gaisa ya ce na san zaki ji mamakin gani na, kasancewar baki san ko ni waye ba, to amma ba abun mamaki bane ganin cewa kyawun ki cikin lokaci kalilan zai dauki hankalin mutum. Ni sunana Rufa'i Imam, ni dan Kano ne amma aiki ya kani garin ku, garin Gombawa, da rabon anan zan samu macin da za ta kwanta min a rai. Ya gama bayani sai Yusra na jinsa don bai ma ba ta damar yin magana ba. So ya al'amura, na ji labarin kin gama makaranta sai aure kenan? A'a. Menene yake damun ki tun da sai iko a'a kike cewa, ko dai kin gaji ne? A'a. Ya kwashe da dare ya ce fine Yusra ni zan wuce, na gaishe ki sai kin ji daga gare ni idan na zo tambayar izinin zance. Na ga kamar ka riga ka yi zancen wannan da aka rika gida min kai da sun koyar da kai zancen sosai, zan so mu yi na fahimtar juna don gaskiya kin manta ko ina. Sun yi sallama ya tafi, ta daɗe tana mamaki halayyar Rufa'i, mutum surutu ba tsayawa, daga gani zai yi rawan kai aka dai ta daɗe tana ta sake a cikin satin. Rufa'i ya zo sau biyu bayan zuwansa na farko, kuma Yusra ta lura yana da ban dariya kuma ga uban surutu, sai dai ta ji ya kwanta mata a rai sabanin bakon da yayi Ali ya turo mata jiya, kamar baya magana wai shi Salim da ya haɗu don haɗuwa, amma wannan daga gani ba zai ma iya zance mai daɗi ba bare kalaman soyayya. Cikin sati 4 Yusra ta gama amincewa da Rufa'i, sun kulla kyakkyawan soyayya har ma take jin sha'awar ya kasance mijinta ko don burge ta da yake yi. Bayan wata 2 da kiran da mahaifinta ya mata ya sake zama da ita, ya ce to yana so nan da sati 1 ta faɗi wanda ta tsere turo, saboda lokaci na ƙurewa. Nan fa Yusra ta rasa yadda za ta yi. Ta bangare ɗaya tana son Rufa'i, ta bangare ɗaya kuma tana tunanin ya za ta fuskanci Rufa'i da maganar nan, kasancewar ba daɗewa suka yi sosai ba. Amma duk da haka ta ce za ta kokarta. Ta nemi Zainab ta faɗa mata abin da ake ciki. Zainab ɗin ta bace shawara ta yi addu'a tukun kafin ta yi masa magana. Hakan kuwa aka yi ta istiyara na kwana 2 sannan ta ɗago masa maganar. Ya nuna ya murna kwarai, kuma insha Allah ran Juma'a zai turo magabatansa. In fact gobe ma zan tafi domin na taho da su. Littafi na 1 ne daga Aziza Idris, sabuwar rayuwa. Shirin na zuwa muka ne daga nan rediyo Najeriya Fambina FM Yola, abun alfarin jama'a. Hakan kuwa aka yi ranar Juma'a sai ga bakin Kano Malam Sule yasa an yi musu tarbata musamman Yalo dai sai kufula take da taka alama masu hannu da shuni ne, mutane an daidaita ganin mutuncin mutanen da kuma ganin sun taso daga nesa yasa ya amince musu ya karbi goron tambayar su akan ko daga ganin su suna da daraja, musamman mahaifin nasa duk da dukiyar da yake da ita bai hana ya karama shi ba. Ya ji daɗi haka kwarai. An sa biki kaman wata 2 kafin wannan lokaci ko shakuwa ya daɗu a tsakanin sauran manemanta, kuwa an dakatar da kowa daga zuwa wajenta. Ya Aliyu bai ji daɗin yadda aka wa abokinsa Salim ba, haka kowa ya ja jiki ya haƙura da kyakkyawar diyar Malam Sule Yusra. Cikin dare Rufa ya bugo Yusra waya, Gimbiya ya dai ina kewarki sosai fa, sati 1 ba wasa ba, don dai kawai ina shirye-shiryen bikin mu ne kuma ya zama dole ina wajen wasu abubuwa, amma da na gudo Gombe nan kar ki so ki ga yadda na rame a cikin sati 1 nan. Me kake ci na baka na zuba, ka yi hakuri ba jibi zaka dawo ba mu shayiran mu face to face. Ni dai na matso a kawo auren mu nan gaba ai a gama mu huta gaba daya. Ta yi wani murmushi sannan ta ce Rufa'i kenan. An bace gaggana daga cikin hakin shedan, abinda saura sati 3 idan muna da rai me yayi sauran. Na yadda da ke kin fi gaskiya, amma idan na shigo gidan da na shirya mana naga komai can sai kuma na ji shi wayan saboda rashin ki a cikin sa, sai na ji sati 3 nan sun min nisa, amma Allah ya kai mu. Can daga background Yusra ta ji muryar mace ta ce kana ina ne haka? Wai ni ina gida ne, ina jin wata murya ce kan rai a speaker, ka sa ni nake ta zuba hira. A Asisa ta ce ta shigo. Okay, amma na tambaye ka taba sa ni a speaker idan muna magana? Don na lura ana yayin haka. Haba me kika zaci na mai da ke? Kina wasa fa da matsayinki a gare ni, ba san taba miki haka ba. Me garantin saboda kin gama da ni? Suka yi dariya haka suka dauki kusan awa 1 suna zuba hira ta wayar hannu da Rufa'i ya kamta tsarba.
lokacin da ya tafi Dubai bayan sun gama hira ta ji tana wani nishadi ganin irin son da Rufai yake nuna mata a koda yaushe. Kwana 4 ya rage fa a fara bikin Yusra da Rufai ita da Zainab sai ya aure bankati suke wa kawayen su da suke unguwanni daban-daban na garin Gombe sai ranar Alhamis Yusra ta samu zuwa a salon domin gyara kanta da yake bukukuwa sun yawa ta samu layi a salon din bata gama ba sai dare daidai na Rufai ya mata waya ya ji ko ta gama yace zai zo ya dauke ta bayan ta shiga mota sun fara tafiya maimakon su ya hanyar gida sai ya bi wani hanya ya sai a mata kayan kwalama ita da kawayenta suna hanyar gida ya samu wuri yayi parking tace ya dai babu kawai na dan tsaya ne mu yi magana tunda aka fara ribibin nan ba mu zauna ba kai wai ba gobe za a daura auren ba kowa ya huta amma ai ya dade ban ji ko kamshin ki ba yana faɗa yana faman kokari rike ta kalle shi a tsorace idanunsa sun so mu canza kala. Rufai lafiyanka kuwa please dan Allah ka kama kanka baki sanya nake jinki bane a raina ka bari dan Allah ka maida ni gida wani irin abu ne haka common menene gobe ne fa daurin auren mu me kike tsoro ki kai hakuri ka taimaka ka maida ni gida ko kuma na sauka na samu taxi. Sai da ta kusa bata rai ta bude mushin motar da ni ya fita sannan ya sake ta ya fara bata hakuri akan ta dawo ya maida ita gida ita ta riga ta gaba ta tar dan a caba ya maida ita gida ba ta ko ganin gabanta ta shiga gida ta fada ɗakin ta samu kawayenta a ɗakin ganin su yasa ta danne damuwarta amma ita gaskiya Rufai ya fara bata tsoro anya can cikin dare ta kasa bacci tana ta tunanin abin da ya ishe ta can ta yanke shawarar safiya na yi za ta samu babu ta ce ita ta fasa auren Rufai sai ga text ɗinsa ya shigo wayarta yana bata hakurin abin da ya faru akan sharrin shedan ne don Allah idan ta ga text ɗinta kuma ya hakuri to ta yi masa reply ta kalli text ɗin da kyau ta ja tsaki har za ta fara reply sai kuma ta fasa ta tsaya ta yi tunani wannan abun fa ya shafi rayuwarta ne gaba ɗaya idan ta yi kuskure kenan amma Allah na sani zuciyarta ɗaya ne zuwa safiya za ta san abin yi washe gari da sassafe ta shiga ɗakin mama ta gaishe ta kafin bakin da suke ɗakin su tashi ta shiga bangaren baba ta gaishe shi yace da fatan dai kina addu'a sosai kin san dai shi aure babban abu ne kuma yau kin taka wannan matsayi na zaman matar wani saboda haka nake son ki kasance mai hakuri da juriya a duk inda kika samu kanki kar ki ga ko yanzu yana nuna miki so sosai to akwai lokacin samun sabani sai ki rasa ina wannan son ya tafi to a wannan lokaci hakuri shi zai miki aiki sai ki samu zaman lafiya da mijinki na dogara da ke karki bani kunya kin ji kuma ko da wasa karki amince da zugan mutane kan al'amarin gidanki idan kina da damuwa to ki miƙa wa ubangiji komai yana faruwa ne kan ganinsa da saninsa saboda haka shine maganin matsalolinki. Duk maganar na Yusra tana sauraren su ne yayin da hawaye suke kurarawa daga idanuwanta tace baba ni na fasa auren ya dube ta tsorace ce ban gane kin fasa ba kin taba jin inda ake cewa an fasa aure ai sai dai a nemi albarka ba a cewa an fasa Allah ya baku zaman lafiya ki je ki ta addu'a da biyayya ga mijinki mu ma za mu kasance masu miki addu'a jin haka sai jikinta ya sanye ta tashi a sanye ta koma ɗakinta ta kwanta kan katifa ta rubuta ciki ta sha kokanta yayin da za ta iya ita abin da ya dame ta shine kan rai Rufai ba son tsakani da Allah yake min ba kawai jikina yake kwaɗayin samu idan kuwa haka ne na ga ta kaina gashi baba ya gama yarda da shi domin jin ci gaban labarin a kasance tare mu idan mai duka ya kai mu gobe ta cikin littafi ɗaya ne daga Aziza Idris sabuwar rayuwa. Na gaida Alhaji Yaya mai sai da maganin gargajiya a bakin Totala kuma Umar Fiya unguwar Kala sai kuma Kabirun Adda unguwar Rumde. Na gaida dan jinjirin Gwari da kuma Baba Jaba a tashar Tiba da duk jama'an Sakuran Bata Kankwana ina miki fatan alkhairi da Buba UBE domin jin ci gaban labarin gobe idan mai duka ya kai mu a kasance tare mu cikin littafin.